Amincin Allah a gare ku masu sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku labaruka na fitattun mutane da ma 'yan siyasa. A yau muna ɗauke muku da labarin wani matashi ɗan Afirka wanda Allah ya azurta shi da ilimi na ƙere-ƙere. Motoci kala daban-daban kamar yadda ma kuke iya gani. Alhamdulillahi mu Afirka Allah ya albarkace mu da mutane masu basira da ƙwaƙwale. Sai dai ba nan gizo ke saƙa ba, muna da matsala na shugabanci a Afirka. Domin duk yadda ka kai ga basira ko ƙwaƙwalwa, kana buƙatar mataimaka wanda za su jagorance ka gurin cimma manufarka ko mafarkinka. Mafi yawan shugabanninmu na Afirka hankalinsu ko ɗaya baya kan irin wa'innan ci gaba. Kwata-kwata ƙwaƙwalansu ba a nan wurin suke ba. Tunaninsu ba ma ya kawowa irin wannan abu. Shi yasa ko da kana da irin wannan basirar ka fara gwadawa za ka watsar, don ba ka da mataimaka, ba jagorori da za su jagorance ka wurin cimma manufarka. Ka duba dai wannan matashi malam, ya ƙware gurin yin zanen motoci, ba ma zane ba har da ƙere-ƙere kamar yadda kuke iya gani. Gashi yana iya ƙera trailer, yana iya ƙera Hilux, gashi har da ma kan tanki da tankin kanshi. Allah ta'ala muke roƙo da ya jagoranci kan shugabanninmu na Afirka, ya kamo hannayensu ya ɗora shi akan daidai. Kurakuran da suke tafkawa Ubangiji Allah ya riko da hannunsu ya hana su aikata wa'innan kurakurai, ya nuna musu daidai su koma kan daidai. Ubangiji Allah ya ƙara azurta mu da masu ƙwaƙwalwa da masu basira da kuma yadda za a taimaka musu. Allah ka yi ma wannan ƙasa tamu Najeriya albarka. Ubangiji bala'in da ke cikinta Allah ka ɗauke mana shi. Ya Hayyu ya Qayyum.